barakatu. Ina ma dukkanin ɗaukacin musulmin da ke arewacin Najeriya da kudancin Najeriya gaisuwa irin ta addinin musulunci. A gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda halin da arewa ƙasanmu tushenmu take ciki jihar Kano. Wannan abu ne wanda ya zo mana a tarihi. Sarki Sunusi na ɗaya irin wannan abu ya taɓa faruwa da shi. To mun ɗauka a wancan lokacin zamani ne na irin a misali a ce lokacin da ba a waye ba sosai zamani na jahiliya, amma ashe abin ba haka ba. Ku duba ku gani sarki mai daraja, mutumin da mu 'yan arewa muke alfahari da shi. Duk wani mutum da ke arewa yana alfahari da sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, saboda ne Allah ya masa baiwa. Wallahi ko kan fara baran yi irinsa a Najeriya masu yawa. Mutum mai ƙwaƙwalwa irin nashi mai kwanya da hangen nesa irin na wannan bawan Allah a Najeriya ba su da yawa. Mutum ne wanda ya kamata a ce gwamnatin nan da take kai yanzu take cin mulki a yanzu a ce ta janyo shi ciki ta yi tafiya da su, saboda baran ta amintawa ba a lokacin shugaba Goodluck Jonathan na PDP. Sunusi Lamiɗo Sunusi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yaƙi wannan gwamnati na Goodluck Jonathan, wanda duk wanda yake Najeriya da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba wanda bai sani. Kada ku manta yana gwamnan banki sakamakon ɓacewar wasu maƙudan kuɗi da suka yi, wanda ya san cewa wa'annan kuɗin karkatar da su aka yi ta hanya wanda bai dace ba, wanda kuma wannan kuɗi na talakawa ne na Najeriya, saboda shi ne CBN gwamna lokacin ya fito ya magana saboda tsafar faɗin gaskiyarsa da shi bare iya gani za a cuta talaka ba, ko mai ƙaramin hali ko ɗan Najeriya ko da mai arziki ne kai ɗan Najeriya ne inda za a cutar da kai shi bare saboda kamar yadda na faɗa muku irinsa a Najeriya masu da yawa. Mutumin ne ya fito ya faɗi wannan magana, kana CBN gwamna ka fito kana challenge shugaban ƙasa duk Najeriya ba wanda zai yi wannan abu sai Sunusi Lamiɗo Sunusi. Amma aka takura shi aka matsa shi akan ya bar wannan magana ya ki daina faɗa, ya kai har ya rasa aikin shi na CBN gwamna. A cikin ikon Allah a ƙanƙanin lokaci Allah ya saka masa. Allah ya ma mai martaba babanmu Alhaji Ado Bayero rasuwa. Allah ya sa Sunusi Lamiɗo Sunusi shi ne magajinsa ya zo ya zama sarkin Kano. To tun daga lokacin da ya zama sarkin Kano nan ba irin challenge da zai gani ba. Shi mutum ne mai ilimi, ba wai mutum ba ne wanda bai da ilimi ko kuma wanda zai ga za a cutar da mutane shiru saboda yana tunanin wani abu na kwaɗayi na duniya da zai samu kowaye kai in kai kuskure wallahi zuwa sai ya faɗa mu ko menene bare ya shiru ba kai ko ni ne yau Allah ya ma baiwa irin tasa a ce ina da ƙwaƙwalwa da ilimi da kwarjini da ɗaukaka da karisma irin nasa ba yadda za a yi in mai da kaina sakare in koma da shiru. Ina gani ana cutan al'umma in mai da bakina da shiru, ba zan yi shiru ba. To me amfanin ka na sarki? Menene martabar sarki? Gida ne mai martaba wannan gidan ba, gida ne mai daraja wanda yana ɗaya daga cikin masarautu a Najeriya wa'anda a ƙasar nan gabaki ɗaya a Afirka gaba ɗaya wanda masarautu da suka daɗe a tarihi masu tarihi wanda an yi sarakai kala. To amma wannan bawan Allah yanzu me laifin gaskiya dan ya faɗi gaskiya, ya ce wanda ya ci zaɓe a basa, wanda ya faɗi ya yi haƙuri shi ne laifi. Mutumin da shi aka zo aka yaƙi Goodluck Jonathan ya fito ran da ya fara yin sallah a masallacin gidan sarki ya fito ya huɗuba ya awa 2 yana huɗuba ya huɗuban nan ya nuna mutane gaskiyar lamari, ya nuna zaben Buhari a matsayin shugaban ƙasa a wannan lokacin kamar jihadi ne ma. A zaɓi Buhari zama shugaban ƙasa kamar jihadi ne. Oke, da abin da za a saka masa da shi ke yanzu saboda Allah da Annabi a duba sarki mai daraja ta ɗaya, sarki mai tuta mai martaba mai ilimi mai karisma mai kurjini wanda muna ji da shi a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wanda mu burinmu ko da bai zama shugaban ƙasa ba duk shugaban ƙasar da zai zo daga arewa zai nemi shawararsa saboda bai wanda Allah ya masa. Amma yau ya zama da shi ake wulakantawa a shiru. Haba mutumin da ya fara kirkiro Islamic Bank
Allah kar ku manta ya haramta an san bashi da ruwa. Mutumin nan yana CBN gwamna ya kirkira Islamic Bank, aka yi da shi canja sunan bankin ne ya ce a ai Islamic Bank din da aka ci gaba da kira sunan wannan bankin. Haka aka dinga da shi fa duk inda ba wai magana gaskiya ba ne, in dai aka ce magana na rashin gaskiya ne shi baya ciki, to magana na gaskiya ne yake ciki. To dan Allah da annabi ku duba irin wulakancin aka ba Allah. Kana sarki a tafi gidanka a tsige ka ba da dokan Najeriya ba abin dokar ƙasa, ba abin dokar komai. Kai shi ke nan yanzu Najeriya mu haka za mu zauna, shi ke nan mu yan fim sai lokacin kamfen ya yi mun zama moto stiyari, lokacin kamfen ya yi a juya da munan mu je mu ma wannan waka, mu je mu ma wannan dan siyasan waka, mu je muna fitowa muna tallata ɗan siyasa kaza. To in mun tallata 'yan siyasa sun kai matsayin da suke kai, to kuma in sun yi kuskure ai muna da hujja kenan da za mu fito mu gaya musu gaskiya. Saboda mai ai sun yi amfani da mu kuma mun tallata su a lokacin da suke neman wayannan kujerun nasu. To wannan kuskure ne babba, kuma wannan abu ne wanda ya riga ya faru. Kuma daɗin da na ji wannan sarki nawa, ni daga yanzu ma na daina ce masa Sunusi Lamido Sunusi na biyu, na mai da shi Bahubali. Ya zama Bahubali, saboda ai duk wanda ya kalli fim din Bahubali ya san waye Bahubali. To Sunusi Lamido Sunusi ya zama Bahubali. Wannan mutum ne mai daraja wanda kuma Allah ne kaɗai ya ba shi wannan ɗaukaka. Kuma wannan rasa sarkin da ya yi ɗan Najeriya mu jira mu gani me kuma wani irin ɗaukaka za ta zo masa nan gaba kaɗan. Nan gaba ba da daɗewa ba kaɗan, tun yanzu ma an fara ganin wasu gwamnoni sun fara bin sa, wanda su 'yan wancan fatin ne fa da suke accusing din shi, amma sun fara bin sa yanzu da wasu appointment to bai amma ga komai ba. Sunusi Lamido Sunusi Allah ne ya yi shi, kuma mutum ne mai tausayin talaka, mutum ne mai tausayin duk wani mutum mara ƙarfi ko maraya ko wane ne kai, yana jin tausayin ka. Sarki ne wanda inda an ba shi dama da duk masarautun da ke kusan arewacin Najeriya nan da sai dai a koma ana koyi da shi. To alhamdulillah mun gode ma Allah da wannan abu da muka gani, muna ma Allah godiya, mun anshe shi a matsayin kaddara. Allah ubangiji ya saka ma da alkhairi. Sarki Sunusi na biyu babanmu wanda muke alfahari da shi a kodayaushe a faɗin duniyar nan, kuma za mu ci gaba da ma addu'a, muna baka goyon baya a duk inda ka shiga a duniya da yadda Allah. Mun gode masoyan mu haƙuri, kaddara ce, Allah ya riga ya kawo wannan kaddara, an soke mana sarkinmu daga sarki. In mun yi magana za su yi cewa mu yan fim ne kowa ya, to ni mahaifina ɗan Kano ne, haifaffen bebeji ne, ɗan bebeji ne, ni mahaifina haifaffen bebeji aka haifi mahaifina, 1912 aka haifi mahaifina, sun zo Kaduna 1922. Duk wanda bai sani bai zai duba tarihi zai gani, ni ɗan gida Alhaji Sani Usaini, ɗan bebeji ne. Masoyan ku ya haƙuri masoyan. Allah ya kawo mana kaddara, mun ashe ta a matsayin kaddara. Allah ya ba mu ikon jure wannan kaddara ta faru da mu, mun haƙura, mun gode. Allah ya saka da alheri. Na yi kira a gare mu matasa. Tashar kundin shahara. Kar mu